Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon African TV. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq. Kamar yadda kuka sani yau muna ta taɓa gwiwa. Za mu ɗora kuma daga inda muka tsaya. Wato tun da lokaci ne ya zo mafi akasar mutane suna yin azumi. To shawarar da za mu bayar, duk mai motsa jiki akwai lokutan da ya dace ya motsa jiki lokacin azumi. Ba ko da wani lokaci za ka fita ka ringa motsawa ba. Da sassafe kafin rana ta ɗaga ka je ka ɗan motsa jikinka na minti 30 ya ishe ka. Kada ka je ka jijjiga jikinka, in ka jijjiga jikinka da rana za ka ji azumi ya baka wahala. Sannan kuma lokacin motsa jiki na yamma ana yin sa dab da shan ruwa. Za ka iya zuwa ka motsa jikinka a wannan lokacin. In ba za ka iya ba wannan lokacin, idan aka sha ruwa bayan sallar magariba zuwa isha za ka fita, yana da matuƙar muhimmanci a wannan lokacin bayan sallar isha ka je ka motsa jikinka, yana da matuƙar muhimmanci ga masu motsa jiki. Sai shawara biyu da za mu faɗa, duk mai motsa jiki ana so idan an zo shan ruwa kada ya nemi ruwa mai sanyi ya ɗirɗika a kansa, matsala ne. An fi buƙatar ruwa mai ɗan zafi da ɗan dabinan ka kayan itatuwa ka ci, ya fi muhimmanci a wannan lokacin. Amma mutum ana shan ruwa ana kiran sallah kaga ya ɗau ruwa mai sanyi ya ɗirɗika, akwai matsala. Sannan shawara ta uku da za mu bayar, idan ka zo yin sahur, in dai kai ne ma'abocin motsa jiki ne, ba a so a yi sahur da abu mai maiko. In ka yi sahur da abu mai maiko da rana da yamma, azumin ka zai wahalar da kai. An fi so ka yi sahur dabino, 'ya'yan itatuwa, to insha Allahu ta'ala za ka ga azumi bai baka matsala ba. Kuma a dakatar da shan ruwan sanyi, a rage shan ruwan sanyi, yana wahalar da mai azumi mutuka da gaske. To yanzu motsin da za mu ɗaga ƙafafuwanmu mu girgije jikinmu, duk wani waje da ya riƙe a jikinka in Allah da kai wannan girgijin za ka ga an samu lafiya. Ko ka saki hannunka ko ka rike kwankwasonka, to duk mu rike ma kwankwaso mu ga yadda za a yi. Za mu ɗaga ƙafafuwanmu mu ringa ɗan ɗaga ta da ƙarfi haka inda za mu jijjige. Bismillah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Masha Allah. Sai ka huta, ka ja numfashi ka ajiye. Mu yi 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Na biyu mu ajiye hannayen mu haka, sai mu ringa ɗago gwiwar. In kai sama da hannunka sai fa ka taɓo, amma mu yi ƙasa-ƙasa guda 10. Bismillah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. In ka ji haki ya yawa, ɗan dakata ka huta, kada ka ci gaba, bari hakin ya yi ƙasa. 1 5 6 7 8 9 10. Idan kana yi ko kuna yi ko kuna yi ka ji zuciyarka na zafi, dakata da motsa jikin, kada kai, ka je ka ziyarci likitanka ya baka shawara. Kashi na 3, za mu sa hannunmu a ƙarƙashin cinyar, duk muna yi saboda gwiwa. Amma ba maki kai lokacin da kake yi ba a gwiwa za ka ji shi ba, a wani wajen za ka ji. Za mu sa hannunmu a ƙarƙashin gwiwanmu. Bismillah. 1 2 3 don gabu da hannu 4 5 6 7 8 9. Masha Allah. Sai mu huta. 1 2, in numfashin ya yawa a ringa ƙasa-ƙasa. 3 4 5. Masu kallon mu, lokaci ya ci, ku biyo mu a karo na gaba. Za mu ci gaba da yadda za ku motsa jikinku. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq, Kofar Mazugal.
ah.